Kaddara ita ce a haife ka a arewacin Najeriya. Jarabta kuma ita ce so da kishin arewacin Najeriya. Don wallahi ci za kai kamar ka haɗiye zuciyarka ka mutu. Rai ɗaiɗai har guda 50 aka kashe, aka sace 150. Tun karfe 5 ɗin yamma ake ta'addanci har karfe 3 asuba. Babu ɗauki da aka kai wa mutanen nan. Mutanen gari ne da kansu suka yi ma kansu karatun tanutsu, suka yadda su bar gidajensu da dukiyoyinsu domin su tseratar da rayukansu. Amma ba ta inda wannan labarin yake trending. Wato Hajiya, Allah ya miki albarka. Abin da kika faɗa gaskiya ne. Jarabta ɗaya ce a duniyar nan a yanzu. Allah halicce ka ɗan arewa kuma ka sa kishin arewa a ranka. Kullum da bakin ciki za ka ringa tashi. Kuma mu Allah ya jarabce mu da kishin arewa da kuma san 'yan arewa da kuma nuna wa 'yan arewa da kuma nuni akan abin da yake faruwa a arewa. Duk da mun san da cewa an tsane mu, wasu ma gani suke idan muna faɗan wasu maganganu kamar sharri muke wa 'yan arewa ko kuma ba ma faɗin alkhairi. Kuma alhali mu alkhairin ne ba mu hango ba. Da a ce mun hango alkhairin, na rantsi da girman Allah za mu fito mu faɗa. Alkhairin, hanyar alkhairin ba shine a ce a zauna lafiya ba, a daina kashe-kashe, hankali ya kwanta. Jama'a kar ku manta fa. Shekaran mu 15 muna cikin masifa. Shekara 15, wannan mutum 50 din na Zamfara, mutum kaza na Kwara din nan, mutum kaza fa. Yanzu tsakanin shi da na Maiduguri ana neman wajen shekara 15 ne. To kar ku manta, mu fa ya faru akan mu. Mu ya faru akan mu a yau. Ba wai wanda zamu zo mu kafa bike mara bane mu ce an kashe dangin mu, an kashe mu. Ya fara faruwa akan mu. Ba mu da gari, ba mu da iyaye, ba mu da ƴan uwa. Tun muna yawo, zan ƙara maimaitawa, irin wannan hangen muka dinga yi muku. Yau dalilin gudun hijira, dalilin kashe-kashe da ake yi sai ta kai ta kawo mun tsallake Najeriya, mun tsallake Niger, mun tsallake Chadi, mun tsallake Cameroon, mun zo mun tsallake Sudan. Mu ne a ƙasashen Larabawa nan ba inda mu je ba. Duk gwagwarmayar da muke akan ku muke yi. Cewa muke yi ku ankare. Ku kula da cewa abin da ya same mu fa wallahi zai same ku idan muka faɗi wannan magana ce ake yi. Kai da Allah ka ja baki kai shiru. Baka faɗan alkhairi. Kuma alkhairin mu hango shi bane in dai haka za a tafi. Wallahi mu hango shi bane. To amma babu yanda muka iya saboda Allah ya riga jarabce mu 'yan arewa ne. Dole ne mu fito mu gaya muku gaskiya. Shi yasa a cikin kaddara ta rayuwa guda ɗaya na alƙawarin duk inda naje sai na zama ɗan ƙasa. Na rantse da Allah saboda na san yanda arewan za ta koma. Kuma ba wai na fito bane, kuma wai ko ku zage mu din ko ku yabe mu din ba za mu taɓa yin shiru bane saboda mu mun ɗauki abin a ranmu. Kai kullun roƙon Allah muke ma Allah kawo hanyar da mu ta sanadiyar mu. Ta sanadiyar mu za mu kawo sauyi a arewa ko da ta hanyar bindiga da sanda ne. Na rantse da girman Allah saboda kullun idan muka ji an ce an tayar da ƙauye, to lokacin da aka shiga ƙauyen mu muke ganin irin yanda 'yan ƙauyen suke yi saboda muna tuna irin yanda aka shiga garin mu. Idan aka ce an saci mutane, mu muke ganin irin yanda ake wa mutane idan an kai jeji saboda mu ma an taɓa sace mu. Idan kuma aka sa bindiga aka harbe mutum, wallahi muna gani a idan mu saboda an kashe ƴan uwanmu, an kashe, mun gani a gaban mu, an yi komai. To irin wannan masifar ce kullum muke ihu akan cewa a dakatar da shi. Shekara 15 fa jama'a, ba fa kwana 5 bane. Shekara 15 fa ba kwana 5 ne, ba kwana 5 bane. Yau gashi tun ana Maiduguri, yau a arewacin Najeriya ko ina ihu ake yi. Idan ka je Kwara ana yi, in ka zo Katsina ana yi, in ka je Kaduna ana yi, in ka zo Kano ana yi, in ka je kai sai kuma ka rasa yanda zaka faɗa. Tun ana Maiduguri kaɗai, amma fitowa muke muna cewa ku ankara, ku tashi, ku ankara, ku tashi. Wallahi son ku muke yi. Idan mu mugaye ne masifar da ta hau mu, da rashin garinmu, da rashin iyayenmu, da har yanzu muna da dangi a hannun 'yan Boko Haram sama da shekara 15 suna hannunsu. Wallahi da shiru za mu yi idan masifa ta hau ku sai mu ce Ubangiji Allah ya ƙara. Amma shi mutumin arewa idan ba uwarsa da ubansa da kannansa aka sace ba zai taba shiga hankalinsa ba. Wani ma an sace idan ya faru a gabanka zai ce gwara ma. Muna ganin 'yan Maiduguri yanzu wani abin idan yana faruwa ta daɗi ma suke ji. To mu ba mu da wannan. Shi yasa a kullum muke ce muku ku farka. Yanzu ba lokacin zanga-zanga bane. Ba lokacin da za ku zo ku ce wai za ku kai wa majalisa bane. Ba lokacin da za ku zo ku ce wai za ku je ku tara dan majalisa bane. Ba wannan lokacin bane. Sai in rasa ina manya-manyan sojojinmu na arewa masu kishin arewa, ina manya-manyan polisawa ma'aifafan arewa masu kishin arewa, ina manya-manyan masu iko. Mu bar maganar 'yan siyasa, karnukan Yahudawa ne, su ba su ki ba a tayar gari a kashe indiya akwai 'ya'yansu da danginsu. Na rantse da Allah hakkin arewa yana kanku, ku sojoji masu kishin arewa. Hakkin arewa yana kanku, ku polisawa masu kishin arewa, saboda ku kuke da teni kuma ku kuke da bindiga. Kuna da 'yancin da za ku in ma ba za ku kwati Najeriya ba, ku kwato mana arewan. Amma in ba haka ba, yanzu dan girma Allah, idan aka ce an kashe kuna jin daɗi? Idan aka ce an tada gari kuna jin daɗi? Idan yau gashi nan bayan fashewar da arewa ta yi, 'yan kudu sun samu dama bin mu suke suna kashe mu.
amma idan ka fito ka ce in fa ba ai kaza ba abu kaza zai faru sai ka ji wani ce ma kaza kaza to mu mun gan shi ne shi yasa muka nema kan mafita a cikin arewacin Najeriya ba inda gudun hijira bai kai ni ba ni dinnan ba inda bai kai ni ba amma da na riga na hango babu mafita din dole sai ka fita wallahi fita nayi kuma na nema kai da sauki a yau in kaga ina bakin ciki ina kuka ba wai a karan kaina ba wallahi sai dai akan yan uwana wanda za a kashe wallahi ko barin kasar nan nayi wallahi na fi karfin wulakanta ko a yau a ce na bar kasar nan a gobe za a ganni a manya-manyan kasashe kuma zan yi rayuwa ta kamar dan kasa ba dole ne sai ka yi rayuwa a Najeriya ba amma an zo ku an rubuce ku wai za ka yi kishin kasa ne a kasar da ake son ka ko kuma kasar da ba a son ka za ka yi kishin kasa ne a kasar da ake biyan ake ganin ka da daraja ko kuma wacce ba a ganin ka da daraja to wannan wai ba wai maganar wai ku fito magana ne kamata yayi a tashi idan aka tashi su masu kishin arewan idan suka tashi akwai iri-irin mu matasa masu dafa musu amma wallahi idan kuka ce ba za ku tashi ba haka za ku tafi ko na rantse da girman Allah masifar da ta hau kanmu wallahi sai ta hau kanku Allah kiyaye kuna ji kuna gani saboda mu hango halkairin ba shi yasa kullum muke gaya muku Allah ya sa mu dace ai gashi kun fara